Matakai biyar da ƙudurorin gyara haraji za su bi kafin su zama doka. Kowanne ƙuduri ciki har da na gyaran haraji da ake magana a kai kafin a amince da shi a majalisar dokoki ko ta wakilai sai ya wuce waɗannan matakai da za a zayyano. Ƙuduri dai wani daftari ne da ake so a yi wanda ake aikawa majalisar dattawa da majalisar wakilai domin su tattauna a kai. Ɓangaren zartarwa na iya aikawa da ƙuduri, haka ma 'yan majalisar dattawa ko na wakilai suna iya yin nasu ƙudurin. Ƙudurori guda 4 na gyaran haraji dukkansu daga ɓangaren zartarwa aka aiko wa majalisar wakilai da ta dattijai na ƙasar nan. Ga dai waɗannan matakai da waɗannan ƙudurori za su bi domin su tabbata. Na farko shine karatu na farko. Ƙudurin gyaran haraji kamar kowanne ƙuduri ya tsallake karatu na farko ne bayan an karanta wasiƙar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rubuto inda ya aiko wa majalisar wakilai da ta dattawa. Da zarar an karanta wasiƙar a zauren majalisar ta dattawa ko ta wakilai, shikenan ya tsallake karatu na farko. A karatu na farko, ana gabatar da ƙudurorin ne a gaban 'yan majalisar wakilai da na dattawa. Sai kuma karatu na biyu. A karatu na biyu, ana tattauna abubuwan da ƙudurin ya ƙunsa a zauren majalisa ne, wanda yake gabatar da ƙudurin zai yi jawabi a kansa, sai a ba sauran 'yan majalisa dama su tafka muhawara a kai. Da yake ƙudurorin gyaran harajin daga ɓangaren zartarwa suke, shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa sanata Michael Opayemi Bamidele ne ya gabatar da ƙudurin a ranar Alhamis a zaman majalisar dattawan wanda shugaban majalisar sanata Godswill Obot Akpabio ya jagoranta. Idan ƙuduri ya tsallake karatu na biyu, za a aika shi ga kwamiti da ke da alhakin dubawa domin nazarinsa da kuma ba majalisar shawara akan mataki na gaba. A ranar Alhamis ɗin ne dai aka tura ƙudurin zuwa kwamitin majalisar dattawa na harkokin kuɗi wanda sanata Sani Musa yake jagoranta, kuma kwamitin na da mako 6 domin kammala nazarin ƙudurorin da ba wa majalisar shawara a kai. Sai kuma matakin kwamiti, a wannan mataki ne za a yi nazari tare da daddale duk wani abu da yake cikin daftarin ƙudurin, sannan za a ba dukkan masu ruwa da tsaki dama su bayar da shawarwari na abin da suke fahimta dangane da ƙudurorin. Kwamitin zai shirya taron ganawa da masu ruwa da tsaki kamar malamai da fastoci da 'yan siyasa da ƙungiyoyin addinai da masana da sauran masu ruwa da tsaki. Kafin a gudanar da taron masu ruwa da tsakin, za a yi sanarwa a jaridu da gidajen rediyo da talabijin inda za a yi kira ga masu ruwa da tsakin su kawo gudunmawarsu akan abin da suka fahimta kan ƙudurorin. Sakatariyar kwamitin za su tattara abubuwan da masu ruwa da tsaki suka gabatar sai a haɗa rahoton kwamitin. Dukkanin jawabai, shawarwari da matsaya da aka gabatar a wajen taron kwamitin ke da alhakin tattarawa domin kaiwa zuwa ga majalisa. To fa a wannan matakin ne ƙudurorin gyaran haraji da aka aike wa majalisun ƙasar nan yake kai a yanzu. Ana gab da yin zama domin tattaunawa akan waɗannan batutuwa kafin ma ya kai ga karatu na uku. To sai kuma karatu na uku. A wannan matakin kwamitin zai gabatar da rahotonsa sannan a tattauna rahoton a majalisar. Shugaban kwamitin ne zai gabatar da rahoton kwamitin ga majalisar. Bayan ya karanta zai gabatar da abin da ke cikin ƙudurorin sashe bayan sashe. Sannan 'yan majalisar za su kaɗa ƙuri'a akan kowanne sashe na ƙudurin. Idan mafiya yawan sanatoci suka amince, za a amince da shi domin ya wuce karatu na uku. Idan mafiya rinjaye na 'yan majalisar suka ƙi amincewa, to za a yi watsi da ƙudurin. Don haka za a yi watsi da ƙudurorin gyaran haraji idan mafiya rinjaye na 'yan majalisar wakilai da na dattawa suka ƙi amincewa da shi. Sai kuma matakin sanya hannu a ƙudurin. Bayan an amince da ƙudurin, akawun majalisa wato clerk zai buga gyararre kuma kammalallen ƙudurin, sai shugabannin majalisar su sa hannu a kai. A nan ne kuma sai a tafi mataki na sanya hannun shugaban ƙasa. Kammalallen ƙudurin wanda majalisar dattawa da ta wakilai ta amince da shi kuma ta sa masa hannu, shi za a kai wa shugaban ƙasa inda zai sa hannu a kai, kuma hakan shine zai sa ƙudurin ya zama doka. Sannan sashe na 58 na kundin tsarin mulki ya nuna cewa shugaban ƙasa yana da kwanaki 30 ne kacal daga ranar da aka kai masa ƙudurin domin sa masa hannu. To a wannan gabar shi mataimakin shugaban majalisar dattawa sanata Barau Ai Jibrin jagorantar zaman majalisar kawai ya yi a ranar Laraba, ranar da aka ba masana haraji dama domin su yi wa sanatocin da ma sauran 'yan Najeriya bayani akan abubuwan da ƙudurorin suka kunsa. A lokacin zaman
Sanata Barau bai nuna goyon bayansa ko akasin haka ga ƙudurin ba, kawai dai ya nanata buƙatar da ke akwai ne na a yi bayanin abubuwan da suke cikin ƙudurin domin kowa ya fahimta. Bayan wannan babu wani abu da ya ce ko ya aikata.